Baby. Baby ta ce kana na. Bari mu lafiya. Lafiya. A gida na mura. Lafiya kalau. Shirye-shiryen sallah. Alhamdulillah muna yi daman jira nake ka zo. Saboda na riga na gama lissafi gaba daya. Ka gani da fari da ina so zan yi kitso. Ina so in sai wani atamfar na mai golden din nan. Wanda kake gani in mata suna sa su kyau. To ita 35,000 kuɗin ta. Sannan kuma kaga zan yi kitso 9,500. Kunshi kuma 7,100. Gaba ɗaya totalin kuɗin nawa ne? Gaba ɗaya ya kama 115 da naira 50. Kawai 115 da naira 50? Baby, me wannan? Ku da wanda ka fara soyayya ya ku ɗauno iyaye da wanda za su yi muku sai ku tattara ni muku. Dan mun ba ƙaunar ki nake ba. Ba san ki nake ba. Ba san ki. Haka za ka ce mu?